Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar kasar Nijar, domin zai sa da fata da hiri zuwa gare ku. Sannan mu da abin da ya samu a cikin jihar Doso, wanda suka riga mu jiya a Laraba. Allah shi kansu da rahama shi sa da sakon jami'anci. To dangance da bidiyon da nake ta yi, wanga shine bidiyo kashi na 9. Muna le 9 December 2021. To game da al'amarin nan na hare-hare da ake kyamuna, dole sai mun ɗauki mataki. Turan nan sai mun yi matakin da za a kore su. Ba turan za mu maida mu hankali ba, mu maida mu matsafan su hankali. Waɗannan mutum gudu da ke cewa na'ura da hawa wanda a cikin danzama wajen site dipte, dole sai mun yi hanyar da za mu yi mu raba su da kasan. Waɗannan matsafa ne, su ne ke da komai na musibar da ake ci. Na'urar nan shi ke tallafa ana cin nasara ga Hasogamu. Ita wannan tsohuwa ita ke tallafa musu gidan tsafin su. Muhammadu su shi kasu wannan kasa ta Nijar. Suna da gidan tsafi idan ka fita daga Amsadi America, sai Amsadi Japan, sai Amsadi Nigeria in za ka gudar. Akwai inda ake suko daukai nan ko ake kiwon daukai. To gida daga wanda alaƙa da gidan daukan nan kuma can gaba yana alaƙa da gidan ruwa. To nan ne suke luwaɗi. Muhammadu su dan luwaɗi ne. Billahi la ilaha illa huwa, injini Muhammadu Alzuma Nainu. Muhammadu su dan luwaɗi ne. Sannan wannan gida Idi Master da Petit Bube dan Gudal su ne a rike da wannan akala ta komai. Makamman ma asalin suka yi komanda a Niger, makamman na fo ne dan wanda ba za a ci nasara ba. Yadda suke suna da wata mace a cikin gidan, su a garin su mace ce to aljana ce amma da suffa bani Adam. Kwazo zai zo neman sa'a, farjinta zai sa bakin shi a gare shi, akwai abin take zuba musu dalilin su samu arziki a duniya. Za a ce ma ka taya shi majin gidanka da safiya ko duk wani lokacin da aka baka za ka isko abin da kake so na kuɗi. To wannan mata tsohon nan ta dan zama ita ke tallafa ma wannan gida, ita ce ƙarshen ita ikonta ne wannan abu yake. To dalilin da su yasa ake kashe mun sogan saboda aljannu su samu abinci, su samu abun sha cewa da jini da nama. Kuma su kanka su yan tsafin akwai wanda ke shin sassan mutane. Mutum uku garin Zana, Muhammad Isu, Petit Bube, Idi Master, duk wanda ce ƙarya ne yayin bidiyo haka kamar da ni ya ƙaryata da ni. Idan ban kashe mai zakari Allah ya ɗaya mai albarka. Wallahi za hana zakarin shi tashi har abadi abada. Muhammad Isu mun barka da Allah. Kana shugaban kasa ne, shugaban jagorancin Nijar kasar musulmai, kana luwaɗi. Sannan kuma akwai mata amma dubu mata masu neman mata, maza masu neman maza. Mun bar ku da Allah, Allah ya sa tsakanin mu. Zan zo Nijar, cibiyar tsafin ku na sani take. Inda kuka yi kafin da kuka ɗarme Nijar gaba ɗaya na san ciki. Ni bi izinin Allah zan je in tone wannan abu. Ba mu halukin da isa shahana ne. Kuma kwacce ƙarya ne da kai Muhammad Isu da Petit Bube da Idi Master yayi bidiyo ko da na sai gwandi 7 ne. In jiya a kunne na kun jama'a in aka turo min shi in ban kashe mutum zakari Allah ya ɗaya mai albarka. Kun yi kaɗan da ku dammare mu ƙasar mu Nijar. Allah halicce mu ya ba ku jagorci. Ka ɗauko maciyata don ku cuta mu ƙasar mu. To sirrin kana hannuna aljanna cibiyar aljanna take a jihar Filinge na sani da take ashe. Na sani dan nan ina isa a fil video ga yan Filinge ashe a wurin gwada musu inda take. Inda kuma asirin na ku cibiyar asirin na ku binne na sani. Zan kira yan wannan jihar in yi apel video da su sai in su ga wurin nan, amma ba za su kashe karya asirin. Idan na zo izina ne zan je in karya asirin. Wannan hare-hare ana yin shi ne saboda mulkin Muhammadu Isu ya dore akan iko. Kuma kamin ya zo da wannan kungiya sai da an kai rajijiya da shi ne akan kungiyar tsafi. Wannan kungiyar tsafi da ake dan a samu abin duniya. Suka ce za su tallafa mai ta hanyar shi samu mulki, amma sai in ya ba da izinin za a kashe al'ummar kasar shi. Ya ce ya rida aka tallafa mai ta hanyar tsafi da hanyar arziki, aka ɗauki mulki aka danka Muhammad Isu. Shi a dalilin ne ya zo a kaɗa musabbibin mutane suka zo kullum a kai hari a kashe waɗanga kullum a bai damu ba saboda shi gyaran mulkin shi ne. To har yanzu ma shi ne ba yi na bane, yin Allah ne sanar da ni da wannan. Yin Allah ne ban taɓa tunanin zan sanin wanga ba, amma da Allah sanar da ni dole in waye mu kowa kai, ba na tsoron kowa daga cikin su.
Muhammadu so ka cuci kanka kuma kai dan luwadi ne ka cuci kanka luwadi daya shi ka musiba saboda luwadi aka shahe wata al'umma ka zo kana shugaban musulmi kuma dan luwadi bayan manzo annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya nema wani alfarma na ajin karta muna da kowa da musibar shi san ya je iska mun shi to kai ka zo ka kada mu cikin musiba gaba din to sannan kuma wanga har da ake arziki ne annan kwance cikin kasar Niger abunda yasa suka ce za su yi baraji da kandaji ba huta ce za a gina suna da labarin arzikin ita wannan aljana akwai maimakon da suke tafito musu zahiri kan mutum ta ba su falayin komai suka sa na su tura sai aka ba su falayin da dutsen na kandaji to ba nan ne wurin dutsen arziki yake ba daga baibatan ayaru har zuwa alhindo nan zinariya ce kwance daga alhindo har bakin abatuwar ta ayaru zinariya da diyama ne nan daga bakin abatuwar ta ayaru har otel amanokar nan zinariya ce to a nan ma otel amanokar ita wannan ajiya ce ta annabi nuhu alaihi salam ajiya ce wallahi tillahi billahi la ilaha illa huwa kar ku yi mamaki Allah ne sanar da ni da wannan abu ba mu haluki ne sai shi karita ne kun babu wanda nake jin tsoron ko wanda zai ita kan burki akan video kan gar nake dole sai na sanar da al'umma ta kasan mu na cikin arziki sannan doson ga suka ce za su yi wanga asirin na tona shi ne za su je doso yallu kwancin nan yallu duka arziki ne daga balbal zuwa yallu to yallun nan kwancin nan duka arziki ne kasan mu ne shine su su kashe mutane kuma su tona arziki babu inda za su ci arziki turan nan kod yana hannuna al'umma mu kama karatu alqur'ani da istighfari astaghfirullah alazim astaghfirullah alazim salatin nabi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali muhammadin sallim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali muhammadin sallim da haylala la ilaha illallah la ilaha illallah ko mu kama karatun yasin akan Allah ya karya hukumar da matsafansu da aljannun da ke kama su sannan za mu yi musu da zanga-zanga baki ba za mu yi musu ba ko kama karatu alqur'ani kuma kar mu yi bambancin kabila wala ba haushe buzu ba zafar mai duka ɗaya muke an bi hanyoyi ne na a cuɗanya mu da mu watsi Allah ya hana to yanzu aka zo da ƙarfin iko ne ake nan ana kashe mu kar mu yi bambancin kabila ba shi bane duk abin da za a sanarwa ba zafar mai sanarwa ba haushe ga ma zafar mai kowa ya gaya ma wani wanda za mu fita ka samu cikin musiba sirri yana hannuna ne su sun sani saboda aljanna su ta gaya musu sun sani wallahi summatillahi idan suna tsahin su duk abin suke tana dariya da take ni ne take kallo yana kallon ta ba yi na bane yin Allah ne ina da sirri game da Niger kasata sirri ba dan karan ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh